An gani. Da Alhaji. Ya ka gani. Rake kake sha? Allah na rake. To ka bani shi mana. Kamar yan baka naka ne? To ai tunda na gan shi ko? Ai dole ma ya zama nawa. To yake kwata tunda naka ne. Da Alhaji. Kana so ka gama da duniya lafiya? Kwarai kuwa. Akan me zan baka naka ne? In dai kana so ka gama da duniya lafiya. In kuma kana so ka gama da duniya ba lafiya ba, ka tafi ba daidai ba. To ka rike da kyau. Amma in kana so ka gama da duniya lafiya, to ka bani. Wow! Yahoo! What? Hey! Kai wa kanka kiyamar launi. Da ka ɗauki da alaba gammo. Allah. Allah ya kiyaye. Wannan rayuwa. Wai mutum inda aka fi karfin ka a Najeriya ne shikenan an fi karfin ka kawai ba ta baka bakar wani biya karbe. Dole an maka an fi karfin ka. What? Kai. Hey! Ba komai. Ba jin zaune Allah ya saka mu. Da haka rayuwa.